A gaskiya na yi soyayya mai cike da abin al'ajabi kala-kala, amma wata tafi daukan hankali na ita ce wadda dai da wata matar aure. Matar aure? Matar aure. To a garin ya ka fada soyayya da matar aure? To subhanallah, Allah mun tuba. Na farko ni ma'aikacin gwamnati na yi aiki a Wudil. Wata rana kamar shekara 8 da suka gabata na tafi aiki na a garin Wudil a motar haya. Sai na zauna kusa da baiwar Allah, tana kasan motar haya abu ne wanda ka zo na zo baka da wani yanci zaka ce bari ka zauna inda kake bukata. Sai na zauna kusa da baiwar Allah nan, ina zama wajen karfe 8 ne saura, sai take na safiya tun lokacin na kokarin je office ne, sai ki tambaya ta da Allah mu ga wai ka karfe nawa. To wallahi ita kenan cikin ikon Allah kawai sai na bata wayan nan. Sai da farko sai na ce mata yanzu karfe 8 saura, sai ce dan Allah ba na ran wayan kan, sai ta wayata. To ganin da mutane da kawai sai na bata wayata, ashe ta sa number ta ne, ta yi dalin number ta. Sai kawai na karɓi wata, ina sauka a nan inda zan je aiki na barta a mota. Cikin mintuna bai fice 10 ba sai na ga kira goma, sai na ga flashin, sai na kirawo. Sai ta ce ai wata hukarabi yanzu a mota ce. To I was so surprised, na yi mamakin aka ta dauki number ta. Tunda ni ban ji wani abu a zuciyata cewar ko wani abu ba, kawai dai na bata ne ta ce sai ta wayarta. To sai ta sa ashe number ta sa a wayarta. Sai ta ce ai ita wallahi ta kama da suna da gani na kaza, irin dai abin nan na mata. To ni ma lokacin ina da mace guda daya, ban wuce ta yi ba. Sai kawai na ji ma ina son ta, gaskiya Allah ma ya sani kyakkyawa ce. Sai na ji ina irin ko matar da nake so. Sai na ce to na gode. A ranar sai ta ce min to ai nan garin kakannin ta zo cikin garin Wudil. Da haka dan Allah idan babu damuwa in zo mu gaisa. Na tafi can wani ƙauye cikin garin Wudil. A ranar na bar aiki, dama na saba tashi aiki karfe 4. To a ranar sai na tashi aiki tun kafin karfe 4. Sai na hau a caba na tafi can ƙauyen. Bayan a caba ya sadda ni zuwa wannan ƙauyen, na kira wayar ta sai ta fito. To abinka da baka sani ba, muka zauna da ita a wani kofar gida, sai take gaya mu ai wannan kofar gidan anan aka haifi mahaifinta, ma'ana unguwar kakanninta ne. Nan muka yi hiran mu muka tashi. Daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba sai da muka yi wajen kwana 7 haka. Za ta kira, in na kirawo ta ba za ta ɗauka ba, sai ta sa busy. To da ƙa'ida ta ne kuma na kira mutum ya sa busy, to ba zan ƙara kira ba, sai dai kai ka neme ni, domin ai lokacin ka san da ka ga na kirawo ka kuma hannunka ya kai ka taɓa waya, ka san na kirawo ka kenan, to za ka kirawo ni. Lokacin bayan mun kai wajen sati ɗaya ba mu haɗa da ita ba, muna haka to ni ban san matar aure ba ce, Allah ya sani. Muna haka da ita sai ta ce da Allah koyaushe take buƙatar kira na wayan da muke kira ita ba ta bace, waya kanwanta ce, ita ba ta da waya. Amma lokacin ta yi waya ko zan iya kiranta. Sai to wannan abin sai ta yaudare, sai ne da cewar ba wayar ta bace. Sai ce to dama sunanta Zainab. Sai ce to Zainab me zai hana ki samu ko karamar waya ce, ba sai tunda dama tana chat, sai ce ba sai kin yi chat ba, sai mun rinka waya da ke. To misali ina buƙatar to miki text ko wani abu wanda kamanci sirrin tsakanin na ni da ke, za mu dan tattauna da ke, bai kamata a ce sai ainihin na wata waya kanwanki ba. Sai shi to ba da ma sai na siyo mata waya. Lokacin waya irin wata na ce mata 1110, sai na siyo mata sabuwa lokacin wajen 8,000 da wani abu, sai na bata a matsayin mu ci gaba da soyayya. To na nemi je gidansu a lokacin, sai ta ce a'a in dan jira tukunna zan je gidansu. Haka muka ci gaba da soyayya, mu haɗa a gidan ƙawarta can, mu haɗa a gidan yayarta can, mu haɗa, sai muka share shekara guda cir a haka. Baka san matar aure ba? Ban san matar aure ba ce. Duk inda muka je, akwai inda muka je a wajen Rimin Keɓe, to ta ce min gidan yayanta ne. Kaga baka san gaibu ba, dole zan yarda. Sai muka je gidan yayan, a nan muka zauna, ta sauke ni komai inda ka san saurayi da budurwa suna abu. Haka ta sauki da abinci da ga matar gidan ga komai. Shi kansa mai gidan ya zo ya tarar da ni a gidan, mun gaisa da shi ya fita. To su ba su san matar aure ba ce? To Allah ta'ala alam. To a lokacin bayan wannan gidan